soyayya fagen masoya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat. Sunana Mustapha T Faris mai fagen masoya. Ni ne wanda zai ringa gabatar muku da wannan shiri na fagen masoya. Shiri ne da zai ringa zuwar muku a duk ranakun Juma'a da misalin karfe 10 zuwa 11 na dare. A YouTube channel ɗinmu mai suna Fagen Masoya TV, wanda muke masa laƙani da share kukan masoya. Ku biyo mu domin jin abin da za mu tattauna a wannan mako. Mu ji mabuɗin kunne. Fagen masoya, jini da jijiya sun karɓi soyayya. Ciki na zagaya na kalli soyayya. Burin zuciya ta samu soyayya. To masu sauraron mu yanzu za mu ɗunguma cikin shirin gadan-gadan. Kai tsaye wannan mako mun zo muku ne yadda mutum zai tantance daɗin so da ɗacinsa. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda za ta kaya. Tarka shi kun ji fa irin abin da muka zo muku da shi a wannan mako. Akan ta ne na ba da lokaci mu tattauna. Fagen masoya ciki zana nuna zaɓina. Za mu fara ne da ɗacin so. Kalma ce mai sanya zukatan masoya fargaba, haka kuma ke sanya rushewar runduna da ma dangi baki ɗaya. Kash, shin ta yaya za a iya gane ɗacin so? Idan ka rasa ta hana ka dariya, wani sayin ta hana ka akan iya gane shi ne ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta ɗaya akan iya ganewa ne ta makauniyar soyayya. Hanya ta biyu akan iya ganewa ne ta kallo ko kuma saƙon zuciya ko canjin mu'amala. Duk wanda yake soyayya yana faruwa da shi. Haka kuma yakan sanya zuciya wasi akan dukkanin wanda take tare da shi. To fa abun a bayyane ki. An yi rashin sa'a, ɗacin so ya makantar da idanun masoya. Ba iya haka ɗacin so ya tsaya ba. Ɗacin so yakan hallaka wanda so ya yi masa illa. Wato, gubar da ke cikin so ta hallakar da masoya duk sanadiyar ɗacin so. Burin zuciya ta samu soyayya. Tambayan mu ta farko ta zo ne daga Usman Shu'aibu, inda yake cewa ina wannan gida mai albarka fatan alkhairi haɗi da addu'ar Allah ya ɗaukaka wannan gida na fagen masoya. Amin, muna godiya. Sai tambayar mu ta ƙarshe daga ita sai mako mai zuwa insha Allah. Ta zo ne daga Sadiya Aliyu, inda take cewa a gaskiya ban taɓa jin daɗin wannan shiri naku ba na fagen masoya irin na wannan satin. Dan Allah a ci gaba da kawo mana makamancin wannan shiri, wato a ci gaba da zaƙulo mana irin waɗannan zantattuka na kalaman soyayya, domin kuwa wannan fage na masoya yana wayarwa da 'yan uwa da abokanan arziki kai, kuma yana haskaka musu zukatansu. Waɗanda suke cikin duhu suna fitowa fili, waɗanda suke cikin haske suna ƙara samun haske, duk don sanadiyar wannan gida na fagen masoya. Ne ma fatan alkhairi, Mustapha T Faris mai fagen masoya. Na gode Malama Sadiya. To, ga kuma masu turo mana saƙonni ko kuma bugo mana waya, za su iya tuntuɓar mu a wannan namba 05075610185 09075610185. Kash, gashi mun kwararo zance, amma lokaci ya yi halinsa. Sai zuwa mako mai zuwa, kadda ya kumanta, ni ne dai naku Mustapha T Faris, wanda yake kawo muku wannan shiri na fagen masoya a YouTube channel ɗin mai suna Fagen Masoya TV. Ku ci gaba da bibiyar mu a kowane mako domin jin sababbin shiri. A nan nake cewa ku huta lafiya.